Salamu alaikum. Ba a mana sallama a nan gurin. Mu shigo da baya ko da asha. Ban saka ba. Za mu ma uzuri kayi na farko kayi na ƙarshe. Tuba miki, tuba miki. Kar ka ƙara shigo mana a haka. Tuba miki, tuba miki. Allah ƙara ma lafiya babban boka. Kar kai magana na san abin da ya kawo ka. To tuba miki. Ba boka ba ne mai ba da taimako ne. To a bamu. Na san abin da ya kawo ka. A bamu. Ɗora mun hannunka a nan. Bismillahi. Mun ɗauki. Ɗaukaka kake nema. Wannan haƙu. Allah gafarta malam boka. Ba boka ba ne aiki da mutum gujewa ko da wani lokaci. Ye? Eh. Tuba miki. Tuba miki. Wannan haka Tuba miki. Tuba miki. ɗaukaka ce za ka fi alinuhu za ka fi Ye? zango. Alinuhu fa. Kana mamaki. Yaushe? Kana mamaki da ikon Allah ne? Babu. Ka iya baki. Baki na tsanin kafa. Za ka kawo kaji. To, ci kaji ne kai kenan. Za a nemo jinin rakumai bakwai ka kawo su. God have mercy. Za a dawo da ka zo za mu ci gaba da aikin. Da yardar Allah ba da yardar mu ba. Don't run! Don't run! Mun bar ku lafiya.